Saskara bin da 100. Nijar za mu je mu gaida Musa yaro. Murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100. Nijar zan je na gaida Musa yaro. Murna muke maka ya kai mai gida. Musa da ka samu subscribers na 100. Taka sannu sannu Musa yaro, takunka da kyau kwarai ba ka gauro, mai kiwo shi ya nemi sandar jauro, daurin aure ko sai da kundin goro. Nijar za mu je mu gaida Musa yaro. Murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100. Murna muke ta yaka yanzu ka daddoba, Musa yaro kware ko baya yin zamba, mai kyoga hankali ka zamto babba, dogo ne dan fari baya yin gaba. Nijar za mu je mu gaida Musa yaro. Murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100. Musa yaro, Nijar sai Musa yaro, Nigeria suna yabon Musa yaro, kai dukkanin Afirka sai Musa yaro. Nijar za mu je mu gaida Musa yaro. Murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100. Oga sarki na ganshi sai murna yau yake, Habibullah dan fari murna yau ba sake, Oga Ramzi oban su wanka ta ko yake, yutusal takon kada bai yake. Nijar za mu je mu gaida Musa yaro. Murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100. Musa yaro du'a yanzu nan zan maka, Allah karo dubun masoya su wuce haka, Rabbi ya kare ka, Allah ya daga ka, ana ta kira ga masoya sun zo gaida ka. Nijar za mu je mu gaida Musa yaro. Murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100. Kai mai yin hasada ka koma gefe, kun so ko kun ki sai kun tsefe, tunda kun haukace kan ku tsefe, ba kwa son na ku yau ku koma gefe. Nijar za mu je mu gaida Musa yaro. Murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100. Musa yaro, Musa Nijar, babu kamar shi jarumi dan Nijar, wurin Musa ya daga sunan Nijar, na ta du'a'in rabban hazar Nijar. Nijar za mu je mu gaida Musa yaro. Murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100. Allah jikan Mahamudu na danko, kai haske kabarin Mahamudu na danko, lalle yayi kokari akan Musan mu, wurin shekulliyomin Musa ya samu. Nijar za mu je mu gaida Musa yaro. Murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100. Abu ne na 100 muna yin murna, capital Nijar ya mai sai murna, Musa yan sandar suna ta murna, na hango yan maradi sun ta murna. Nijar za mu je mu gaida Musa yaro. Murna
wakka ban san sunan su ba, ni sunan na realharun dan zendar nake. Nijar zamu je mu gaida Musa yaro, murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100,000. Musa sarki rawa, kakun ka daban kwarai nuna masa kyan rawa, ko an so ko da hanki ka kai kololuwa, tauraron Nijar Musa bai da damuwa. Nijar zamu je mu gaida Musa yaro, murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe na 100,000. Nijar zan je na gaida Musa yaro, murna muke maka ya kai mai gida. Musa ya samu subscribe